aiki yawun manzan Allah, ga warka ga tsarki yawun manzan Allah, ga karfi ga mulki yawun manzan Allah yawun manzan Allah yawun manzan Allah, kun ba kaunu ta farki yawun manzan Allah, kun yi abin mamaki kun taimaki ran sarki da barewa ga zaki yawun manzan Allah, kun yau bayi doki yawun manzan Allah, kun ba kaunu maki yawun manzan Allah yawun annabi gani yawun manzan Allah, idan Allah ku shafe ni yawun manzan Allah, idan Allah ku tofe ni ku cire mini din rauni ku sani cikin karni yawun manzan Allah, wannan fada addini yawun manzan Allah, yawun manzan Allah yawun manzan Allah, ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, dukkan lamari na farko za na kira Allah zan yi zikiri Allah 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 bayan zikiri zan yi salatin manzan Allah an gaida sayyada Fatima yar manzan Allah bayan na yi salati zan gaida diyan girma ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, shurfa wa ulul azami ikokin fadin ma ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, kowa kaga ya tsira sharifai ya kama ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, ashabu rasulallah tabbas kun yi hidima ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, kowa ka gani gun annabi to wani ya kai shi ko shehi ko malam ko ta iyayen shi malam ko wani shiga ba izini Allah zai kore shi domin halara annabi Allah ke mata kishi a ɗariƙan shehu tijani na san manzan Allah ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, a fa'ilar barhama nake son manzan Allah ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, alazumi wazifa nake kula da sallah ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, da sharu sun ce rike manzan Allah ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, assalamu alaikum yawon annabi mai gardi assalamu alaikum yawon annabi mai daɗi assalamu alaikum yawo masu sa nishaɗi assalamu alaikum ku ɗai ne ba ku da maɗi lafaiku yawon manzan Allah ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, sannan ku da aiki na taimakon bayan Allah ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, da ka sha ka warke ba kai ba wata illa ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, ga daɗi ga waraka yawon manzan Allah ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, annabi ya yi tofi kalli sahabbai na wawa wani fuskar sai ya shafa mai zama abin shawa wani kan sai shafa komai shi ka da cewa wanda ya shanye sai ya fi kowa iya faɗakarwa kuturu ya sha yawon annabi kuma ya warke ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, gurmu ya sha yawon annabi kuma ya miƙe ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, makaho ya sha yawon annabi ya warke ga daɗi ga aiki yawun manzan Allah, kurma ya sha yawon annabi kuma ya buɗe ga daɗi ga aiki yawun
masa yawunsa. Daga ranar za ka ga jama'a na yin rigiginsa. Ina ci ne ba abin da za ka ce yayi daɗinsa. In sutura ce ta fi kowace tun daga nesa. Ga aikin yawon annabi gari ya zamzam. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. Ribar ruwa cikin ta na wahal da 'yan adam. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. Annabi na yin tofi a ciki ta cika damdam. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. Ruwan suka yo daɗi aikin yawon akaram. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. A Madina akwai wata yariya maras kunya. To, ta addabi kowa domin ba ta da tarbiyya. Subhanallah. Za ta wucewa ta hamba annabi shine ta tsaya. A'a. Ta ce ya ba ta abincin bakin shi ta ci ta yi tafiya. Tana cin abincin to sai mi ya faru. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. Yarinyar nan ta yi zaune a wurin ta yi shiru. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. A fuskar tawaye aka ga sun dararo. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. Ta shiga kunyar kowa daga babba har yaro. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. Wata rana annabi na zaune da sahabbansa. Sai ga hadiyar nono wani ya kawo masa. Annabi ya buɗe ya yi tofi a cikinsa. Kowa ya shaye guzuri har gan yalansa. Ba kullum wainar da annabi ya yi tofi a ciki. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. Kullum kwano ɗaya ne gashi kaɗan ba auki. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. Annabi na yin tofi yace a dayan aiki. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. An kai yi ta yin waina malam masaki masaki. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. Ga jariran da ke kawo na burinsa. Harshen annabi zai sa musu su yawunsa. Kowa sha yawon bayan wa kuma baki sa. Yaro bai tahowa ko an zo yayansa. Annabi aina abuwa nan ne za na tsayawa. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. Wallahi Rasulallah san ka nake yi da yawa. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. In na so begen ka in rasa ni zancewa. Ga daɗi ga aikin yawon manzan Allah. Dan Allah Rasulallah kashe dai na son ka. Ga daɗi ga aikin yawon Allah manzan Allah. ta ga daɗi ga aiki yawon manzan Allah.